This is Ali Madaki Guinea, who was born in Madaki Dala local government, Kano State, a distinguished leader of integrity. You have made an amazing leading figure and across the entire constituency of Dala local government. A trustful and dependable guider of Dala local government constituency. A true champion of common people of Dala local government. A man deeply committed to justice and fairness. You understood that actually promote the development of your constituency in Kano State at large. A courageous and visionary leader. Your name stand in palm. You are unquestioned. Ali Madaki Guinea, I proudly stand as your admirer and loyal supporter. I warmly congratulate you on the celebration on your birthday. May Allah increase you in honor and grant you a long life, good health and lasting stress. May Allah elevate you to the position of governor in Kano State and even to the national leadership. If he so well, Madaki alone, Madaki always. Happy birthday to you, Your Excellency, Honorable Deputy Minority Leader Ali Madaki Guinea of Dala Local Government Constituency. By Abdul Yaro, I wish you to continue success and all the best.
ginshikin tafiyata, Allah hasken zuciyata, waken kuma in rairata, jagora mai kyawun fata, abban Fatima alƙiblata, Ali hasken gari, a don gari sa maza jiri, hadarin sama sai kallo, daji ba a yi mawaigo, ga miji ka zamji go, makiyan kafa sai kallo, ko sun tafi sai sun waigo, shirin ka ne fa suke tsoro, Ali ya ci gari, mutan gari ba yake kallo, rijiya ba kan yaro ba, mai nema ba za ya rasa ba, mai Allah ba zai tafe ba, mai taimako ba zai nena ba, mai aiki ba zai gajiya ba, duba batun gaban amsata, Ali shi zabi cikin gari da mutan ƙauye ma, mai dakan daka shi ka daka, salamun namijin ɗauka, gabanka da bayanka, Allah ne ke bayanka, matanga garkuwar talaka, tashi kawai sai dai su jira ka, Ali aiki yayi yana ta yi yaro duba, ga ruwa mai wanke kura, jirgin sama sai kallon